Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, Naziru M. Ahmad ya yi murabus daga kangararsa ta sarkin waƙar sarkin Kano. Ko menene dalilin sa? To gare yadda hirar ta kasance tsakaninsu da jami'in tasharmu. Dalilin da ya sa na bar wannan kujera ba komai bane, sai dan ita kanta kujerar asalinta tana haɗe ne da wanda ya bani ita, ma'ana ba kamar kujera ba ce yadda ta kowa take. Wannan tana da wannan dalili da yake sawa a yi ta, sannan kuma ni nawa dalilin yana jingine ne da wanda ya yi ta. Tun asali sarkin muna tare da shi, daga baya ne sai ya sarautar, to kuma ƙaunar dama tun da tare da shi take kamata ta bi shi. Amma ba wani dalili bane, da ko shi sarkayi bai min bane, a'a zan iya bi bane. Asali ni abin da yake fuskata shi yake fitowa daga zuciyata. Wannan shine ga tambayar da jami'in mewa Naziru M. Ahmad sarkin waka. Amma shi mai martaba ya roƙi ku yi mubaya'a a cewar Naziru sarkin waka. Shi mai martaba hakikanin gaskiya Allah ya azurta shi imani ne ya manta komai mai girman sa. Mu kuma a wannan matakin gaskiya inda mu aka yi wa ne bi mu iya umartar mabiyan mu ku yi haƙuri ku bi wanda ya ga zai iya ba ya zauna, zai iya zama ba yanzu shi aka yi wa. Shi ya naɗe komai baya jin komai. Ni tun daga lokacin da na fahimci abubuwan sun zama in iya bi ba, so na bi. Sarki ba kasafai muka fiye zama da shi ba, ina ji zama na da sarki bai fi ba a fada ba, to ba kasafai zan je ya zauna da shi ba. Wannan shine dalilin da yasa ya ɗan ja lokaci kafin na yanke shawarar na rabu da abun. Amma ba sai ce in yi ba, kuma na san ba so yake ba, a ransa bane. Ni ne kawai na ga shi alheri ka saka masa da alheri kawai. Alheri ba wani abu zai saka wa alheri ba kai ma ka yi alherin ba. So bawan Allah nan na sani ta zama sarki, ya zama sarki ya jawo ni da ni mai kuma ya tafi ne ba zai tafi da ni ba. Dan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Gode.